Akwa ina gama. Ya ni wannan katon banza da gani shi wannan mai tsawon nan. Wa yau fankan ba ta kilishi. Yawwa yanzu sanan aike canja. Saboda ka gani sallah ne. In baka da kuɗi yanzu ma kai wawa ne ma. Mugun ba. To amma idan kana da kuɗi a hannunka sai ka ga lafiya. Ya ƴan mata ma da kuɗi ma za su bi su wuce. A bige. Ba sani ba sabo ba tsoho ba tsohuwa ba yaro ba babba wallahi. Aiki mutai. Nan zami ko nan. Ina ne gabas? An ce mane ma da. Ina. Mane ma da. La quwwata illa billahi al-aliyyil azim qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu ni ba ma san me zan je in je ma dan shege yaran nan ba sai da yace kai ya bani mashin din nan nace kai bani lahiya lau je in dawo yace ban je ya sabus to ga babban sabus na amani wallahi lalle wannan shine sabus dan kana kawo daban sabus din barayi daban gashi na amman sabus wannan shine babban sabus la ilaha illallah ai din ta kare hire in bagarin nan ba haduwa din shege yaran nan ba hakuri da shi ba ko inda sabai raga mata inda sabga kuɗi ce balle ni bawa Allah ya aka yi ne ina lahiya yanzu nan na aro ba shi wanda ko inda sabai raga mata kan sabga kuɗi idan shawo kana wani tsinan ne ya ce man wai in agaza mashi abokin shi baya da lahiya daga in ce in agaza mai na sani ko ina saka kawai ina kama abokin na shi na ta bet ya wuce ma yanzu na biyo ta ballayi wasu suka kwamishe man waya da kuɗi duka kai ma dan yanzu haka zama wallahi bai gamma ba su biyu ne wallahi zama bai gamma ba ka tashi mu bi ta nan dole nake banka mu bi ta nan to ina da ƙarfin gudun ma ina da ƙarfin tallabani ka za mu haƙura tallabani kawai shi kenan. Allah ni abun ke Zubairu ka kalli kwa ido na kar ka san na hika iskanci na hika lalaci ina ka je ina ka suna ya za mu je mu anshoyoyi da mashin ka ji ba nan da rabon tsotsai da na koma mai kawo guda waye ogan ga cikin tafiyan nan waye ogana ogan banza kai abokina ne tare muka taso yan sane ne tare muka wada gidansu kuma ka rena mu hankali yanzu ina ka sona ya hakuri so nake a gama tarawa ba a gama abin nan ba so yake in kashi zan baka mai tsoka ka ji su dum a hannunka amma aka baka rabi nan baka yin dadi wallahi Zubairu ka san dan iska ne ka sani dan iska ka sani wallahi ni ne nike tsoron ka tashi mutum ni ne oga amma kuma kai ne iska ina za mu yau no minan inda rabon shan duka akai kenan ba akai me rabon shan duka me rabon shan duka wallahi da suna wallahi to me rabon shan no. wallahi shi ne barawan Allah subhanahu wa ta'ala kadai zai raba ni wallahi gani wallahi sai na kashe ka no. kada ina kashe